To kun gani da cikin shi yake shi ma kamar nutcoin ɗin nan bronze ga yan fara bronze shi ma nutcoin aka ya fara. To sai mu tayi gashi nan yana counting har sai ya ƙare, idan ya ƙare sai su ƙara baku wani wannan point ɗin bayan wasu 'yan mintuna ya taru sai ku je ƙwara kuma akwai tax kamar nan gurin akwai tax da aka je ka cire a gurin. Bara mu gama wannan sai ku ga yanda ku je ku yanke tax ɗin. Idan mun gama, idan ka zo nan sai ka shiga ga join tax start. Sai ku je ku yi follow ɗin asalin account ɗin ku kwata-kwata ma mutum nawa ne? Mutum 9,810 da suka yi follow ɗin su kaɗai da yake sabon abu ne. Sai yin follow ɗin su mun zama, ni na zama na 11. Sai mun zo nan follow Twitter. Sai ku je kan Twitter. Sai mu zo mu yi repost, mu liking. So me ya rage mana? Sai mu fita check ko Telegram joining the group gashi nan gurin. Yawa folder and content added, you also join 20 chats again a ciki kenan. To me ya rage mana sai ku fita. Yau ga na zo mu yi subscribing nasu bai mata ba. Already subscribers added. Sai mu fita. Sai mu koma kan Telegram ɗin wannan Telegram ɗin. Sai mu go follow TikTok channel. Kaga munafukai har TikTok suka kawo saboda suna son viewers. Mu je haka za mu zo Twitter wallet. Na yi follow ɗinsu. Ba yake nan ba. Ina black iris ya haƙuri. So ba faɗa bane wasa ne. Sai kun yi check fa na manta ban nuna bari mu ko ba nuna muku. Gwada kun je kun yi don nan kun je in ya ce yayi sai ku check. In ba haka ba za ba zai taɓa wucewa ba. Sai ku check kun ga yayi don nan ma idan kun zo sai ku koma ku check. Ya ce don nan ma idan yayi kun fito sai ku ce don in mu koma. To shikenan kun gama.